Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina za mu nuna muku gidan tarihin da aka baje kolin Alkur'ani mai girma a ainihin wannan wuri. Wannan shine zaure na farko, a gefe na akwai yanki daga gidan ɗakin Kaaba wanda ta kai shekaru 140 lokacin ana yin ta a Misra, amma yanzu anan Saudi Arabia ake yi ne, ake ainihin kera rigar. An kawo ta ne nan don a nuna mana inda Qur'ani ya fara sauka Makka, sannan kuma nan kuma muna Madina inda ya karisa sauka kenan. Wannan shine zaure na biyu, yana magana akan annabul azim alqur'ani mai girma, wanda Allah madaukin sarki shine al-azim, shi ya saukar da alqur'ani maganarsa ne, sannan ya baiwa Jibril, shine mala'ikan da yafi kowane mala'ika ainihin falala da daraja da alheri, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi alherin talikai, sannan kuma a garin Makka da Madina mafi alherin garuruwa. Kafin nan kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri, mafi alherin dare kuma mafi alherin ainihin wata. Wannan shi ke nuna mana girman alqur'ani mai girma, shine wannan zauren yake magana akai, da mu'jizar alqur'ani da falalan alqur'ani da sunan alqur'ani da sauransu. Wannan alƙur'ani da muke gani ana danganta shi da Sayyidina Usman radiyallahu anhu sama da shekaru 1400 da suka wuce. Duk da cewa original copy nashi yana kasar Istanbul, Turkiya, wannan photocopy ne. Kamar yadda aka sani lokacin da alƙur'ani yake sauka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu daga cikin sahabbai suna rubuta abin da yake sauka. Waɗanda suka fi shahara daga cikin su akwai Sayyidina Usman radiyallahu anhu, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai Zaid ibn Thabit, akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sar, akwai Az-Zubair ibn al-Awwam. Waɗannan su suka rubuta alƙur'ani gaba ɗaya akan fatu, akan duwatsu, akan kasusuwa da ainihin ganyen dibino da sauransu. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, an yaƙi na ridda da yawa daga cikin Laraba sun bar addinin musulunci, wanda ya sa hakan Sayyidina Abubakar ya ainihin yaƙe su. Aka kashe sama da mutum 70 daga cikin sahabbai waɗanda suka haddace alƙur'ani mai girma. Sai Sayyidina Umar yake ba Sayyidina Abubakar shawarin ya hada alƙur'ani, don dama da aka rubuta shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rubuta shi ne amma ba a hada shi wuri guda ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar shine ya umurci ainihin wasu mutane wanda ya sa Zaid bin Sabit shine shugabansu, suka ainihin hada alkur'ani wuri daya. Wannan alkur'ani ya ci gaba da zama a wurin Sayyidina Abubakar, bayan sa Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Umar Hafsa, yar Sayyidina Umar kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu musulunci ya faɗaɗa da yawa, waɗanda ba Larabawa sun shiga addinin musulunci suna koyon karatu daga wurin sahabbai. Sai zamana sahabbai kuma sun koyi karatu ne daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qira'o'i daban-daban. Sai zamana mutane sun fara samun sabani akan cewa qira'ata ita ta fitaka, qira'ata ita ta fitaka. Saboda haka da Huzaifa ibn al-Yaman ya dawo daga Armenia, daga Azerbaijan, da ya ga abin da ya faru a can, sai ka ga Sayyidina Usman ya kamata kai wani abu, don ba mu san abin da zai faru gaba ba, saboda kasancewa mutane suna sabani akan qira'o'i. Sayyidina Usman ya kira mutane hudu, ya roƙi Hafsa ta ara masa asalin original copy na Qur'ani, ta ara masa, ya sa su ainihin kofa daga wannan ainihin Qur'ani da manzon Allah ya bada izini aka rubuta. Waɗannan su ne Zaid ibn Thabit, wanda sakatare ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka rubuta wahayi, kuma dan mutanen Madina ne, dan Madina ne, al-Ansar ne shi. Sannan da mutane uku waɗanda suka yi hijira daga Makka, Quraysh, su ne Sa'id ibn al-As, da Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham, da Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair babansa sakatare na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su ne suka kofi wannan alkur'ani. Sayyidina Usman ya ce idan kun samu sabani akan wani abu, ku rubuta akan yaren waɗannan uku Qurayshawa, don Qur'ani ya sauka da yaren su ne. Suka yi kofi guda 6. Sayyidina Usman ya rike kansa daya, shine ake giya masa al-Imam. Ya je daya a Makka, ya tura daya ya rike wa kansa daya, ya aje daya a Madina, ya tura daya Makka, ya tura daya Kufa, ya tura daya Basra, ya tura daya Sham. Su ne guda 6 wanda ya rike ake gaya masa al-Imam. Sannan kuma ya kasance duk inda ya tura alqur'ani yakan tura da sahabi ne wanda zai karantar da mutane. Wannan ana cewa yana ɗaya daga cikin ƙwaya 6 da Sayyidina Usman ya sa aka rubuta. Waɗannan ƙur'anin da muke gani, waɗannan guda 4 original copies ne. Wannan shekaransa 100 da wani abu, wannan ma shekaransa 100 da wani abu, wannan ma 100 da wani abu, wannan kuma shekaransa 700 da wani abu. Dukkan su original copies ne. Wanda ya rubuta wannan ɗan ƙasar Kashmir ne. Waɗannan guda 3 da muke gani a nan, wannan shekaransa 700 da wani abu, gashi nan 762, wannan shekaransa 891, wannan shekaransa 952.
da wannan dukan su a rubuta su ne akan fata ta barewa. Waɗannan Qur'ani da muke gani duka da hannu aka rubuta su, sannan kuma ana so a nuna mana yadda al'umma suke wa littafin Allah madaukakin sarki hidima, sannan kuma yadda Allah madaukakin sarki ya kare wannan alqur'ani ba wanda ya kara wani abu ko kuma ya rage wani abu. A wannan alkur'ani da muke gani wata mata ne ana gaya mata Nasim Akhtar yar kasar Pakistan ta rubuta wannan alkur'ani. Ta zauna shekaru 32 tana rubuta wannan alkur'ani duk da ba ta fahimtar larabci, ba ta iya magana da larabci ba ta haddace alkur'ani ba, sai ta kalla ta kwafa, amma ta zauna shekaru 32 tun daga 1987 zuwa 2018 tana rubuta wannan alkur'ani, wanda ta rubuta shi ne akan tsumma. Shekara 15 ta yi tana rubuta shi da bairo, sannan ta yi shekara 17 tana bin rubutun da ɗinki. Mujalladi 10 ne, kowane mujalladi akwai izu 3 a ciki. Ba wanda ya ce a rayuwarka sai ka rubuta irin wannan alkur'ani, amma mafi karanci kai kokarin karanta alkur'ani, sauraro alkur'ani, fahimtar alkur'ani, haddace alkur'ani ko wani yanki daga cikinsa, aiki da alkur'ani, sannan ka sanya ɗabi'unka da halayenka su zama na alkur'ani. Wanda shi zai sanya ka ya zama na kai kana ɗaya daga cikin ahlul qur'ani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mutanen Allah na musamman, Allah ya samu a cikin su. Waɗannan ƙur'ani da muke gani, wannan ɗan ƙasar Afghanistan ne ya rubuta wani alƙur'ani. Bayan ya rubuta alƙur'ani ya zo ya rubuta ƙira'at, sannan ya rubuta tafsiri da larabci, sannan sai ya rubuta tafsiri da yarensa. Wannan shekararsa 145 ne, wannan shekararsa 730, an yi shi da ruwan gold. Sannan wannan kuma wanda ya rubuta alƙur'ani nan ya rubuta alƙur'ani nan gaba ɗaya a kan shafi 60 na alƙur'ani, kowane shafi ɗaya izu ɗaya kenan. Sannan ga ƙur'ani da yawa, amma dai ga wannan shekararsa 1049, sauran duk original copies ne, wannan ne photocopy. Original copy na shi na kasar Ireland. Sai wannan abin da muke gani cabinet din nan, wata mata ne ake gaya mata ana kiranta da suna Amina Hani, shekaru 109 da suka wuce. A lokacin ita ce matar sarkin Misira, ta sa aka kira mata irin waɗannan guda shida ta turo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan Madina, don a nuna mana mata ma ba su a baya ba wurin wani littafin Allah hidima. Wannan abu an kira shi ne da haure na giwa, sannan kuma da azurfa. Ko da yau nan da ka ce abun ne yana da kyau, ballantana shekaru 109 da suka wuce. Allah ba mu daman ikon yi wa alkurani hidima. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake rubuta alkurani mai girma, kasancewa dukkan musulmai larabawa ne, ba sai an sa musu digo ko sari kafin su karanta ba. Abu na biyu kuma kasancewa alkurani ana rubuta shi ne akan fatu, duwatsu da sauransu, yana da matukar wahala a sanya ainihin diguna. Bayan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan zamanin sayyidina Abubakar da Umar da Usman, a zamanin sayyidina Aliyu musulunci ya fara faɗaɗa. Waɗanda asalin su ba larabawa sun shiga addinin musulunci. Sayyidina Aliyu ne ya umurci Abul Aswad ad-Du'ali ya sanya waɗannan digunan, waɗannan ma'anan su wasu ne. Bayan sayyidina Aliyu, bayan a zamanin Umayya sai aka bambanta tsakanin kafun, shinun, nunun da sauransu. Sai zamana kuma yanzu diguguna sun yawa, saboda haka a zamanin Abbasiya sai aka canza diguguna na farko jajayen nan zuwa abin da muka sani yau. An gama komai, sai dai mu karanta ne ya rage. Allah ya ba mu daman ikon karanta alkur'ani da fahimtarsa da haddace shi da aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.